juma'a interview cikin shirin gagara gasa uban nasara na kira ka ne domin ka sanar da ni a tsabibin da yazo ya dauke mana kan abin bauta safari didire ban sauko kai waye ba amma na saba da ganin karanan aljanu da muride da hakabibai irin ka gagara gasa ne lantarki videos tashar nishadi.